dai za ka iya making call through phone number da kake amfani da shi, to sun san asalin real time location naka, sun san ainihin inda kake, za su iya tracing naka su zo same ka a duk inda kake. Ni ne naku Muhammad Abdullahi, yau insha Allah na zo mana da hanyoyi ne wadda ake bi ake tracing na wato ainihin mutum kenan ta hanyar phone number. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyon ku sha kallo. In yau ne farkon ziyartar ka wannan channel mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka mana like da share in bidiyon mu in ya burge ka. Mun gode mu je. Kafin ka fara tracing din mutum ta number waya, ya kamata ka san menene phone number, kafin nan kuma ka san me wannan number wayan za ta iya yi. To bari mu dan koma baya mu dan dawo da abin yadda kowa zai fahimta. Yanzu muka zo irin a zamanance yanayin devices da suka yi yawa, akwai muna da wired and wireless. To sai mu koma kan wireless da yake abin da ya kawai da zamu yi a gurguje ne saboda kowa ya gane. In muka zo kan wireless muna da su ma akwai dan bambance kamar haka, akwai CDM network, kafin akwai GSM. Muka zo kowanne daga ciki dole za mu sa sim card a ciki. Wannan sim card din kuma shi kuma yana da wato ainihin phone number a ciki. To shi mai sim card din kuma menene wannan phone number? A nan ne za mu samu daidai point din da za mu dan yi bayani kaɗan. Ma'anar sim card shine subscriber identity model. Sannan wannan sim card yana da phone number wadda muke amfani da shi, number waya kenan muke kiran mutane da shi. Za mu iya kiran mutum kenan mu making call, kafin nan mu tura sakonni da siyan data da siyan kati, duk dai abubuwa da yawan da muke yau da kullum duka za mu iya yi da shi. Kafin nan su kuma telecom operators su kuma za su yi amfani da shi domin identify na customer su. Shine amfanin wannan sim card din. To as your customer, kai yanzu a zaman customer su zaka iya amfani da shi domin ka gano location na mutum, ko kuma su za su iya amfani da shi domin su gano location na mutum. A nan tambayar take. Za ka iya kuma su ma za su iya, amma nasu ta legal, naka kuma ta illegal, naka ta hanyar da bai dace ba, su kuma ta hanyar da ya dace. Wato akwai abubuwan da ake amfani da shi domin a gano real location ta mutum, wani lokaci ta irin safoyi da muke amfani da su wanda illegal ne wannan safoyin, amma su kuma suna iya sanin location naka ne ta hanyar kira. Yayin da aka kira ko kuma aka kira, to ta hanyar wannan kiran sai ya tafi wajen su before su tura zuwa su je su hada ka da wanda kake so ka kira. To ta wannan kiran da ya tafi wajen su da hada ka da za su yi, wannan hada ku da za su yi din tanan za su iya gano ainihin location naka, sannan kuma za su iya suna recording din wannan conversation naku za su ajiye. To kaga su ko da yaushe in dai har da zarar kai kira, suna da wannan location naka, sun san location naka, sun san inda kake ne daidan wannan lokaci. To ni ko kai zamu iya zamu iya, amma ta hanya ne wanda bai dace ba, ta hanya illegal. Wato hanya ne dai wadda ya saba wa shari'a, hanya da bai dace ba ta amfani da wani safoyi wanda wani lokaci za su iya cewa wannan safoyin za su iya cewa mu ba su kuɗi, kafin nan sai mu yi amfani da shi mu gano asalin inda mutum yake ba tare da wani kokonto ba. To su wannan operators telecom operators ta yaya suke gano location na mutum? Ya za a yi su gano location na mutum da zarar ya yi kira? Ko kuma ni yanzu ko kai, ya za a yi ni kuma ta wannan ko illegal software ko kuma waɗansu hanyoyi da zan bi in samu in datsi wannan na'urar telecom operators in kwashi bayanai, ya za a yi in gano location? Tambayan yanzu anan take. Mu haɗu a bidiyo na gaba insha Allahu za mu warware wannan matsala. In yau ne farkon ziyartar ka wannan channel, ka dole ka danna malaman subscribe, sannan ka mana like, ka mana share zuwa ga yan uwa da bakwai. Mun gode. Subscribe to my channel and press that bell icon so you never miss any new updates.